Na ba. Na ban sani ba. Wani dai gaskiya ta farin bari. Na yi magana yanzu a ce wai. Nan kuje? Ya ba, son da zuwa. Sun da zuwa. Ya kake? Lafiya kalau. Sannu ka. Lafiya kalau. Da komai muna nan kawai. Wani garke da safen nan waya dafa abinci. Mu ne. Ni ne. Mu ne muka dafa. Tambaya ne ke nace waya dafa abinci. Ni na dafa maka abinci. Ita ta dafa. Ita ta dafa ko? Ni ne. Ke kika dafa abincin nan? Mana. Ni na yi a kofin sheko. Ni ne ai. Kuma kina dariya? Kana son kai kuka ne? Ko bai sheka ne ka. Baki taba abincin ba? Ban taba ba, ina falo ne. Allah Akbar. Kin yi abincin nan kuma kina dariya? Ba dadi ne. Ai ke ki abincin? Allah Akbar. Ga ki tsira ma da yafa. Miyan kubewa ba ta yi ba, ta yi tuwa kamar ruwa. Mala na yi ne saboda ai na yi tuwo da haka ake tuwo da miyan kubewa abincin man da ma'abillan ma ba za a je a ja ba masu su waye ne ba. ka san gishiri na da kyau a jiki shi yasa na dan kara gishiri dan ji shi kadan almajirin ma wallahi baya ba su ci ba kon masu bara ma baya ba su abinci din nan wallahi duk wanda ya ba su irin abincin da kika dafa nan wallahi gaskiya mutumin nan yayi zunubi kenan gaskiya Allah da ni gaskiya ni ban so aka fa ai ka san ni ban saba da girki ba ai ka san bana girki a gidan babana kuma ka san da aka kafka aure ni kaka zo yanzu kana gaya mu wai wani gishiri ya yawa ko yaji ya yawa ko wani abu na yi kokari na shiga cikin kitchen na yi maka abinci dan Allah ni ban so aka ni ban so mutum diga sa ni ina zufa gaskiya ban so kina jin maganan banzan da take ko a girman ki a girman naki baki ya dafa abinci ba a gida na yi mun ne kuma na ci na san ina so kenan yanzu kuma na zanna na aure na yi maka ban yi kokari ba ne haba dan Allah Alhaji ni ban saba da girki ba gaskiya ban saba ba a girman ta Alhaji ku yi hankali kin san dama ba ki jin maganar banzan da take ba wai mai ta ma bata dafa abinci gida a gidan Alhaji bai yi kokari ba aba da Adiza ki saurara a ka yi tuwo karami aiki ne ayi tuwo Adiza ki saurara da ka ce taliya aba ki saurara in ga miki magana kin san cewa ina abinci a kitchen nakan kira ki zo ki kalle yanayin sa yanda ana yi amma ba za ki ji ni a'a ni ban so wannan magana fa ba za ki ji ni ba yanzu gashi mai gidanmu ya zo ya sani cewa ke ne kika girka yau din nan da bana nan kawai na bar miki gida ki girki shine kin bata komai abali shi ya ce yana so tuwo da na yi mishi taliya yanzu na ba shiru dan na ba abin da kike yayo ba ni ba yi taliya ba sai ki saya gol in ba ki saya gol ba sai ki dauka fon kina waya kullum komai ba ta yi ba wanki ma ba ta yi gari ku kuma aina tuwon da na shiga taka yanzu zai da kaina Alhaji kasan da aka kafka aure ne ko ba haka ba ni ban so haka fa ana sa ni ban so gaskiya bana so kankan mutum ya fata mun rai gaskiya ban so Adiza ya isa Alhaji kai ka damu za mu yi gyaran ta kar ka damu za ta ce daga yau ba ni so kina dafa mu abinci ni ma na gaji da dafa abinci ba ni so abincin naki Alhaji ku ya hakuri ni na muku magana ku bi ku ringa saurara mun mana ya kuna haka ne ba na so fa bai kamata ta yi shiru ba ta ji an ji za ta yi shuru Adiza ki shuru kin ji yau da ba ni san ni ga ci abincin nafi shikenan magana din ne kenan na huta yi ki je huta na huta kan ma zaki koma gidan naku ku zaki je ki huta lalle ka san da aka kafka aure ni ba zan koma ko ina ba ku ya hakuri ta tan baki ku ya hakuri ku ya hakuri ina rokan ku ya hakuri mana wannan magana ba magana mai yawa bane in dai ta yi hakuri yanzu za mu mu dan yi gyaran ta ko ba haka ba girki bane za ta yi ba ni na maka kana ci ba za ta yi san kaya san gwal zan sa ba yanzu za a ci ga mutumin kirki me a za san me amfani kudi miji na yin ba zan sa gol ba wai zai sa duk ku ya hakuri ina ga muku magana ku ya hakuri kun ji da Allah duk ku ya hakuri
ku yi hakuri mana. Kai. Wahalan kenan ba. Gaskiya wahala din kenan ba. Ka je aiki, ka dawo da dare, ka zo kana zo ka ci abincin matanka ya baka wani abincin ka. Tuwo da miyan kuka ko ba ta yi ba. Ta yi tuwo kamar ruwa. Wannan ali ne? Sai sangwal, daga sangwal sai ta ɗauki waya tana waya kullum. Mai amfanin auren da na yi mata. Mai amfanin matan da ni ke da shi a gida ko abinci ba ta iya yi ba. Da fara yawo ko? Ba damuwa. Alhaji ka yi hakuri. Assalamu alaikum, sunana Goma daga Kaduna State, Bola Kargamu. Sarah Aisha Umar, na zo daga Taraba State, Takum Local Government. Inda ni ne ina da matan nan wanda na ce mata ga irin abincin da za su daha mun, bata iya ta dafa mun ba. Zan dawo dai in ci abincin nan saboda soyayyar da ke cikinmu ni da ita, amma zan ba ta shawara bai kamata ta sake yin wannan a gaba ba. Saboda haka in dai ire-iren matan nan suke nan ko mazaje, ni ina so in ba da shawara ba ko mutum ya hau mata da fada ba. Ita zaman aure hakuri ne ake yi da juna, abinda mutum yake so wani lokaci ba haka zai samu ba. Saboda haka sai a taimaka mu rika yin hakuri da su, don mata kamar yara ne suke. Inda ni ne ina yin aure yanzu a yau, ina abincin mai gida na baya ci, ina yi abinci na yi mishi wannan ya ce babu bare ci ba, na yi mishi wannan ya ce babu bare ci ba. To abin da zan yi, zan kira shi in tambaye shi, mai gida me ya faru, laifin me na yi maka, ina yi abinci ba ka ci ba, ina yi wannan ba ka ci ba, ina yi wannan aka kace ba ka so. Ka ga mu in bi shi in tashi da asusu ba da safe, yadda mu matan aure da mai gida mun tashi da asusu ba da sassafe mun yi magana da mai gida mu ko ya da zafin shi zai zo kasa ya ji maganar mu da sassafe. Za mu kira shi mu same shi da safe, a mai gida me ya faru kuma ne, gashi ina abinci kana kin abinci na, laifin me na yi maka, ka ga mu in na yi maka wani abu wanda ba kyau ka yi hankuri ka yafe ni. In shi kuma ya ce to bare ga mu ba, haka ni zan zo nan in dinga kallon shi. To mu kuma matan da mu yi aure, in muna fasin irin wannan abubuwa mu dinga hankuri da junanmu, mu dinga bin mai gidanmu da hankali, yanda ya doke nashi kar mu doka namu haka. Mu bin shi mu soka kasa mu tambaye shi kar ya sha giya, mu kuma yana shan giya mu sha ruwa, mu soka kasa mu tambaye shi me wannan halin da kana yi, me wannan kana yi mun haka, me ya faru, me na yi maka. Mu matan auren da mu yi kan mu kuma mu tashi mu cewa za mu rama ma mai gidanmu mu tashi mu ce abin da yana yi ni ma zan yi haka, har yanda yana yi ni ma zan danna mishi tuwo, bari in tambaye shi ko me ya faru, ko in ya so ya ci tuwo na, in ya so kar ya ci, wancan ba damuwa na ba. Duk abin da na yi wancan ko yana cin kaki fada haka, ki zo a hankali ki tambaye shi da sassafe irin yanda mai gida da miji mata da namice suna yi a gida, tambaya ya abubuwa nan mai gidanki zai jiki. So mu mata aure mu dinga hankuri da mai gidanmu da irin wasu abubuwa. To jama'a kun ga abin da yake gaban iyalin nan a wasan da muke kalla. To yanzu shawarar mu abin da zan ce, mun duba Hadiza bata iya dafa abinci ba, abin da mace ya ce ke bata iya dafa abinci ba. Babanmu
in muka haihuwa muka samu yara na mace ya kamata mu koya musu yadda za su iya su dafa abinci sosai, saboda dukansu zai kai lokacin da za su je gidan miji akan aure. Ya kamata mu koya musu su san yadda suke za su dafa abinci irin wanda mijinsu ya ci abincinsu ba za su samu irin matsalar da Hadiza take je samu a gidan nan yanzu ba. To ni na mace bata yi abinci ba, maman ce, mamanta ne bata koya mata ba. Ya kamata mu koya ma yaran mu yadda ake dafa abinci. To mun duba abin da yake faruwa. Mai gida ta dafa abinci, ka ce baka ci ba, ka ce bai da kyau, amma ta ce abinci da ta dafa yana da kyau. To kusan mu mutane daban-daban, abin da zai kashe ni shine zai kara ma karfin jiki. To kun san yadda aka ce abin da zai kashe ni shine zai kara ma wani karfin jiki. Daga wannan yanzu ni na cewa ka ce abincin bai da daɗi, amma a ganinta ita ta riga ta dafa abin da ita ke so, abin da ta san an koya mata, abin da babanta yana ci ya ce kai a ƙara mun, amma ka ce bai da daɗi. Ya za a yi wannan magana yanzu? To waye ne mai laifi? Kila bata dafa abincin yadda mamanka yake dafa ma ba, wataƙila kenan, amma ka riga ka aure ta, za ka san yadda za ka mata magana ɗin, kuma abincinta bai ma kyau ba. Ka duba ka san yadda za ka yi mata magana, ba wai kawai ka zo kana hauka ba, kana mata ihu akan abin da ta yi zufa, ta sa karfinta ta yi, ka ce bai da daɗi, za ta ji haushi a yi. To ka samu ka yi su mata magana ɗin da mutunci, saboda matanka ce, kai mata magana yadda ba za ta ji kunya ba. Kuma in ka san yadda za ka yi ka ce mata jiba matana haka nake son abinci na, ba ni so ki samun gishiri yayi yawa ko kuma yaji din yayi yawa, ina so ki samu abinci na gishiri din da yaji din a daidai yadda kike so, haka nake son gishiri na a cokoli daya za ki sa. In kina min tuwon miyan kuka ki sa gishirin cokoli daya, in za ki min tuwo ki dama min tuwo na da kyau. Ba ni son dinga ganin garji-garji a cikin tuwo na, a dinga ganin gari-gari a cikin tuwo. Ba ni ki dama mun tuwo na da kyau, saboda ita ta yi girma a gidan mamanta, yanda mamanta kila haka ne mamanta yake ma da baban ya ce a ramin kwanuka guda biyu. To ka duba da kyau. To kuma mata din mijinki ya ci abincin da kike bai da daɗi, kin kama kawai kina mai magana, kina ce mai aina, kina baki ko abincinki, kina abincin mai kyau. Haba uwar gida, duba fa da kyau, abincinki bai da daɗi, je ki koya yadda za ki ƙara sanin da yadda ake dafa abinci. Mai gida, akwai yadda za ka yi a koya mata, ka je ka sa ta abin nan makarantar catering da koya yanzu za ta iya sanin dafa abinci da kyau, irin abinci da kike so. Kuma in tana da mata, kamar kana da mata guda biyu a gida, kuma ɗayan ta iya. Amarya, uwar gida, ki sa kanki kasa, koya daga matan mijinki, ce mutum koya mun yadda zai dinga dafa abinci. In ba haka ba ba zaman lafiya cikin gidan. To yanzu maganin nan uwar gida, amarya, a cikin kubiyu wanda ya san yadda mijinta yana son abincin, koya ma ɗaya, koya ma uwar gini, koya ma amaryanki,
samu zaman lafiya kusan haka ne mijin yake sa abinci ku koya ma juna ku dinga ba shi abin da yake so in ba haka ba za mu dinga samun matsala kuma mai gida ka san irin abincin da matanka take baka yanzu ba irin abincin da ka saba da shi to waye ne yake ma abincin da ka saba da shi mamanka ce ko to inda haka ka je gidan mamanka ta koyi yadda mamanka take abincin da kike so ta je gidan ta je ta koyi ko kuma mamanka ta zo ta dan tsaya da ku ta koya ma matanka yadda za ta ma abincin da za ka ji daɗin shi dalilin mai dalilin zaman lafiya iyalanmu shine muke nema al'amuran iyali zaman lafiya duka gidajenmu don gidajenmu ba zaman lafiya cikin ɗaki ba za mu samu zaman lafiya cikin gari don in ba mu da zaman lafiya cikin ɗakinmu a cikin gidanmu ba za mu samu lafiya cikin kasanmu to saboda kasanmu Najeriya mu samu zaman lafiya cikin gidajenmu dalilin wasan nan da muke yi al'amuran iyali saboda zaman lafiya to nan kuma ni ne alkalinku a al'amuran iyali ina ce muku mun gode ma Allah da abin da wasan nan da muka kawo muku a cikin satin nan muna ce muku mu gode akan magana abinci mu koya ma juna akan magana abinci mu ma kanmu magana da mutunci saboda zaman lafiya to sai sati mai zuwa kuma in Allah yarda za mu sake kawo muku wasan da shawaran da zai ƙara zaman lafiya a cikin gidajenmu to na gode sai sati mai zuwa. Hadiza kin ji zaki in na koya duk abubuwan da zan ringa faɗa miki ba na son cacan baki ba na son ki ringa yi ko ke ne kin fi ni sani ba ki fi ni sani ba kin yarda cewa zaki koya in ba za ki koya a nuna ba a nemo miki wanda zai koya miki girki kin yarda kina son zaman miji dan zaman gidan miji sai kin yi abinci kin yarda? Na yarda. To ba da malaji ka yi hakuri. In Allah ya yarda za a yi gyaran ta. Ka yi hakuri ban saba bane shi yasa. Ba ta saba bane. Kuma na koya na yi maka alkawari zai maka abinci mai nice. Abincin kaci kai zaka ce wai na yi sosai ka yi hakuri. Ka yi hakuri ka hakuri. Ba damuwa. Salamu alaikum mutanen gida. To mun zo ne a wannan shirin tamu yanzu mata a gida bari ma in fara daga iyayenmu ku koya ma yaranku mace ku koya musu yadda suka yi yin aikin gida bisa ga girkin gida ma ku koya musu don ba yau ba dan gobe yanzu gashi mace ta je gidan miji ba ta yi girki ba me inda ba ta da uwar gidan wanda zai koya mata ya kuke son ta yi ne don Allah ina roƙon ku mata gida iyayenmu a gida ku koya yaranku mace yadda ana iya shigan kicin a yi abinci don in sun je gidan mijinsu don ya musu amfani masha Allah duk ku yi hakuri kun ji yanzu za mu koyi zan bata recipe na abinci akwai wasu abubuwan da a intanet ma zan bata ta ringa browsing ta samu recipe na abinci din ka gane ban da wannan makin sabon da zaki ko don hadan da zaki yi girki ya ta
ba ta ji ne na kiranta na kan kira ta ba damuwa zan zo na ba ce. damuwa ne ma ba ni so ina yi wa gida akan mene akan abinci habba ba damuwa ka yi hakuri ka ji ka yi hakuri ba Alhaji ni so ba ka yi hakuri Zan kaya. to ba damuwa mun gode to shikenan yawa mu je An fara kenan? mu je mana kina tambaya na ko an fara Na gode. sai